abu da ya danganci yanar gizo, abin da zaka fara tunani shine shin kana da tsaro wajen amfani da wannan abin? WhatsApp wata kafa ce da ake tura sako ka tura a tura maka. Sai WhatsApp suka samar da end-to-end encryption akan WhatsApp, ma'ana samar da tsaro tsakanin mai tura sako da kuma mai karanta sako. Kowa da akwai tsaro tsakani wanda ba mai iya karantawa sai mutum biyun nan. So amma duk da haka sai WhatsApp suka ƙara tsaro, suka girgiri advanced chat privacy. Shi wannan advanced chat privacy din ana amfani da shi ne tsakanin chatin ɗinka da na wani ko kuma a cikin group, wanda idan ka saka abu mutumin da yake cikin group ba zai iya exporting din chat ɗinka ba, ma'ana abin da ka rubuta ya tura wa wani. Kusa ana iya exporting chatin ɗinka, ma'ana duk abin da kai a chatin wani ya ɗauka ya tura wa wani. To wannan features ɗin zai dakatar da wannan abin. Sannan kuma idan aka tura maka hoto, idan mutum ya je zai downloading a iya cikin WhatsApp zai tsaya, ba zai sauka kan wayarsa ba balle ya tura wa wani. Wannan shine tsaron da zaka iya karawa tsakaninka da chatin da mutum, musamman ma mutanen da baka san su ba. To abu na farko sai ka nemo group ko kuma mutumin da kake so ka yi wa wannan abin, kan cewa kai ya tura chatin ɗinka zuwa wani ko kuma wani abin ka kar ya fita na chatin ɗinka, sai ka danna akan sunansa. Idan ka shigo WhatsApp sai ka yo ƙasa, idan ka yo ƙasa advanced chat privacy sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka zo sai ka kunna, za ku gani a kashe yake sai ka kunna. To idan ka yi wannan abin za ka ga mutum ba zai iya tura chatin ɗinku da kai da shi ba, sannan kuma duk abin da ka saka a cikin group shi ma ba zai iya tura naka ba.